Alayyau kuna masaruran wa mabaru an wa ma'afauza wa mazazuban bi zikrillah waliyillah Dr. Alhaji Ibrahim Dadanakuwa, mutum Nigeria, mutum jahar Niger State, wanda hasali wani zamana gurara local government lambar tawad wanda muke zama ke. Sannan kuma muna so mu muka wani tambaya abubuwa da muna kai gani da kai. Misali ne yau, mun bi ka zuwa wani guri mun ga abun al'ajabi har ka shiga da alinka cikin ruwa. Hadau da tattabala cikin wannan yaya abu ne zai ke ta alhamdulillah na gode wa Allah baiwa ne daga Allah wani abin da ya faru ni karan kaina farko kafin wannan baiwa ya zo min ni karan kaina ma na sha mamaki amma yanzu sai ya zamu abu wanda na riga na saba da shi wato baiwa ne daga Allah wanda Allah ya yi min irin abubuwa da kuke gani ke yi ba da ƙarfi na ba ne ba da iko na ba ne da ikon Allah ne kuma da alfirman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yi wannan baiwa ne na Allah sannan kuma abubuwan ka kana fitowa daga ruwa a sha kana shiga ruwa ka fito daga shigar ruwa baiwa ne a ikon Allah kenan ai ai wanda ya fi wannan man kuke so za ku gani saboda Allah ne ya yi wannan baiwa kuma mun ji an ce kana da magunguna da yawa kana fara Alhamdulillah, akan ga magunguna da nake ba da mutane don ni Dr. Alhaji Ibrahim Dadanakuwa wanda Allah ya ba da iko har yau na zama shugaban masu maganin gargajiya na Afirka gabaki daya ba da iko na ba, ba da ƙarfi na ba da iko kuma. Fannin magunguna lalle kwarai da gaskiya Allah ya ba ni baiwa akan ga cututtuka daban-daban akan ga magunguna. Kuma idan ana so a samu wannan magunguna kamar jihar Niger State aka zo ko Minna sai a yi tambaya ainihin inda nake da zama wurin aiki na popular shine lamba ta gurara local governor a cikin Niger State amma ina da branch office a Minna a kwakwazi Lahun Estate wanda Allah ya ba ni baiwa har na sarrafa magunguna daban-daban wanda yake kiwon cututtuka daban-daban na ba da iko na ba ne da ikon Allah yanzu duk wani abubuwan da kuke gani ke yi to ba da ƙarfi na ba ne baiwa ne daga Allah eh ya to alhamdulillah gaskiya kan wannan aiki na yau gaskiya wanda Allah ya fara min wannan baiwa to gaskiya ya kwana biyu ba yanzu ba amma inda na fara sarrafa wannan magunguna kamar su capsule da su tablet kamar su abin da ya sa ku har na fara sarrafawa ga haka duk akwai cututtuka daban-daban wanda ba na asibiti ba wanda sai an koma gargajiya ne kuma za a samu wannan magani abin da ya sa har aka shiga sarrafawa kenan wani ba zai iya zuwa ba amma yana jin sunan kuma ya za a yi ya samu wannan magani ya za a yi a gani yanzu da ke sa aka shiga wannan sarrafawa kenan ana tutturawa wurare daban-daban domin a samu masu kowa ya tashi tuku ya zuwa duk inda yake sai a tambaya sai a samu kenan kamar jihar daban-daban yanzu an fara tura ma wannan magunguna saboda in aka lulawa kamar ciwon kansa kamar ciwon iska don anything kansa alamar mataki sana iska ne kamar paralysis yanzu hawan jini ciwon siga din yanzu gashi suna cinye mutane a gari ciwon kashi gashi yake cinye mutane a gari a
mutum Allah ya sauri da an fice da wannan magungunan an sarrafa shi ana shari ikon Allah ba da karfi na baba ikon Allah kuma ba eh to kaman zuwa waje nan na iya bada kaman lamban waya na haka na company wanda yake bukata ko yana bukata wani abu haka ko yana da rashin lafiya haka insha Allah za a yi kokari a bada wannan lamba kaman 08 1 2 8 9 3 0 9 ma abin da ya shafi special kamar cututtuka irin na maye ta haka to aiki na ne kwarai da gaskiya zan shiga aiki za su fita su yi confess don duk wayannan abubuwan su suke shigo jiki sa su taɓata mutane sa a kasa gane wa ciwo daga mutum yana da ciwo zuwa ji asibiti a ce ba don ciwon ba ga ga buka zuwa me yake kawo nan mayata ne daga mayata sai iska saboda haka a duk bangaren da zai shafe wayannan ababen to insha Allah Allah ya riga fara min wannan baiwa ya bani wannan ƙarfin akan ga wannan ko iska yake dame mutum ko batun mayata ko jifa insha Allah da ikon Allah za ka صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح للكتاب والفاتح لما سبق ناصرك بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الطيبين الطاهرين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أدري محمد لا إله إلا الله نبي محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 ذاكروا بي والد الآن يدعي الآن أي رجل من جنسة أجاب مدهو مني يقول نفسي الله I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Allah ne alalice mu madan barka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba ko mi bane albarka annabi mu yake ci dan barka shi shi alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin Lamba da duka gungode urara kuma gungode nanjar kuma gungode jai ya walilla Allah wallahi naulaka dadana kuma waliyunda akwai wani cuta da kazumishi idan Allah ya dama kamishi ande an baka magani zakawar kidan waliyilla Allah wallahi